danna subscribe sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yama dai ni ne zan sake kasancewa a tare da ku a cikin shirin namu na Jinin Maciji, littafin da Dr. Ahmad BM ya rubuta. Ku kasance da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata na tsaya ne inda nake baku labarin. A lokacin na shiga yi wa kaina tambaya, ina cewa shi wannan kallon na tausayi ne ko kuma na menene? Ina cikin wannan tunani sai kawai na ji an ta sake ta ya zuwa cikin wannan mota. Haka aka rufe motar, aka ja motar, aka koma da ni. Daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. A can kuwa ɓangaren su Ummu Kulsum. Ummu Kulsum ce take tsaye a gindin wata bishiya tana shan iska. Kanta ta ɗaga sama tana kallon tsuntsayen da suke yawo a saman bishiyar, tare da sauraron kukan tsuntsayen. A duka alamu idan ka kalle ta akwai alamun sauƙi a tattare da ita. Tana cikin wannan yanayi ne sai ta fara tunani ga abin da ya faru. A inda take faɗi a cikin zuciyarta tana cewa, "Oh ne Allah, yanzu Sajid ko yana cikin wani hali? Allah shi ne ya bar wa kansa sani." Tambaya ta ci gaba da yi tana cewa ko yana ina? Ita dai tana wannan tambayoyi ne a cikin zuciyarta. Amma ita har a iya zuciyarta ba ta da masaniya ga inda na kasance. Sai yanzu ne ta tuna cewa kayan tsafinta suna tare da ita, a inda ta laluba wata jaka wadda take ɗaura a jinta. Da zamar ta ji ko jakar nan tana nan ko kuma jakar ta faɗi. Taɓawar take da wuya sai ta tabbatar da cewa jakar tana jikinta. ‘Ya ƙararramar jaka ce, an yi ta ne da fata. Alhaji Ɗahiru shi ne ya bata wannan jaka da abin da yake cikinta tun lokacin da suke tare da shi. Buɗe jakar ke da wuya ta ciro wani madubi ne na tsafi wanda da shi suke yin amfani a lokacin da suke harƙalla tare. Shafa madubin ke da wahala sai ta ga duk abin da yake faruwa a baya yana ta bayyana a cikin madubin. Tsafi gaskiyar me shi, in ji masu karin magana. Da yawan mutane sun bar hanyar Allah sun kama hanyar shaiɗan. Wannan sharhi ne daga bakin marubucin. A inda yake cewa da haka nake jan hankalin mutane da kada mu kuskura mu aikata laifin shirka, ma'ana haɗa Allah da wani Allah. Hakika laifin shirka laifi ne babba a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka kiyaye mu da kiyayewarka. Allah ka tsare mu aikata shirka. Ku sani ‘yan uwana musulmi, Allah baya yafe laifin shirka. Haka kuma Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala baya yafe laifin wani da aka zalunta. Allah ka sa mu dace. Ko da ganin abin da ya faru sai hankalin Ummu Kulsum ya tashi, ta rasa me yake yi mata daɗi. Matashin ɗan Fulanin nan ne wato Jafar ya ƙaraso gurin da Ummu Kulsum take a tsaye. Isowarsa ke da wahala, ya kalli Ummu Kulsum ya ce mata, "Hala hutawa kike yi?" Ummu Kulsum ta yi murmushi ta amsa masa da cewa yana shan iska ne. Jafar ya ɗora da cewa, "Me kuma yake daminki? Na ga alamun fuskarki akwai damuwa." Ummi ta yi masa shiru bata ba shi amsa ba. Ganin ta yi masa shiru, Jafar ya ƙara maimaitawa, "Hala kina tunanin saurayinki ne ko?"
Ummu Kulsum ta yi murmushi ta ce, kawai dai na san yanzu yana tsare a hannun jami'an tsaro. Kuma ba shi da wata shaida da za ta nuna cewa ba shi ne ya kashe Alhaji Ɗahiru ba. Wannan shi ne babban dalilin da ya sa ka gana shiga damuwa sosai. Kuma koma dai wani irin hali ya shiga, ni ce sanadi domin kuwa ta dalili na faɗa wannan damuwa. Cikin ɓacin rai Ummu Kulsum ta sake haɗa fuskarta ta ce ya zama dole in yi gaggawar kai masa ɗauki domin kada a yanke masa hukuncin kisa akan laifin da ba shi ya aikata ba. Jafar ya kalle ta cikin sanyin murya ya ce ƙwarai kuwa wannan haka yake, amma ina buƙatar ki kwantar da hankalinki. Domin kuwa shi mai gaskiya a duk inda yake yana tare da Allah. Da Jafar ya sunkuyar da kansa ƙasa kamar yana neman wani abu. Ya sake ɗago kansa ya ce mata, mu je ɗaki ko? Nan da nan Jafar suka rankaya da shi da Ummu Kulsum ya zuwa ɗaki. Shigarsu ɗakin ke da wuya suka tarar da Baffa ya yi sallah yana lazimi. Ummu Kulsum ta samu an dama fura, ɗaukan furar nan ta sha, bayan ta sha ta huta ta fara tunani. Hakika na yaba da halin arziki da na alkhairi da waɗannan Fulani suka nuna mu. Ba don gudunmawar da Baffa ya bani ba da yanzu ina lahira. Ummi ita kaɗai take ta wannan tunani a cikin zuciyarta. Cewa ta ci gaba da yi a cikin ranta, gashi kuma suna bani kulawa tamkar wata 'yar cikinsu, duk inda na yi suna tarairaya ta. Ban san da me zan saka waɗannan bayin Allah ba. Tana cikin wannan tunani ne Baffa ya idar da lazimi, ya dubi Ummu Kulsum yake ce mata, ina fatan dai yanzu kin fara samun sauƙi sosai ko? Ummu Kulsum ta amsa masa da cewa na ma warke gaba ɗaya Baffa. Dama ganin yanayin yadda jikin nawa ya warware ne na yanke shawara. Baffa ya tambaye ta cikin sauri, kika yanke shawara? Ta ce masa na yanke shawarar ku ɗora ni a hanya yadda zan koma cikin gari, domin kuwa haƙiƙa yanzu Sajid yana cikin tsaka mai wuya. Baffa ya ci gaba da magana yana cewa gaskiya ne maganar da kika faɗa. Haƙiƙa zancenki yana kan hanya, ban katsa hanzarinki ba. Amma dai gaskiyar magana da za ki iya haƙuri ki ɗan ƙara warkewa, na fi buƙatar ki samu lafiya gaba ɗaya kafin ki kama hanya ki tafi. Kuma daɗin daɗawa ma dai shi ne, ko da kin warke ba za ki iya tafiya a cikin wannan dajin ke kaɗai ba, barin ki tafi ke kaɗai a cikin wannan dajin ki sani akwai matuƙar hatsari. Baffa ya ɗora yana cewa, na fi son ki warke sai mu tafi tare da ke mu raka ki. Da za ki iya haƙuri, ina so ki haƙura zuwa jibi. Dan Allah ya kai mu jibin, kin ga kin warke sai mu tafi. Ta amsa ta ce shikenan Baffa, Allah ya kai mu jibin, idan Allah ya kai mu ɗin sai mu tafi tare da ku. Amma kafin jibin ina roƙon wata alfarma a gare ku, ina so ku sanar da ni hanyar da zan ba da saƙo ya zuwa gurin ƙawayena. Hakika za su yi matuƙar taimaka min. Baffa ya girgiza kai ya ce wannan ai abu ne mai sauƙi. Ki samu Jafar, ko shi zai iya taimaka miki, ko ya kai miki, ko ya samu wanda zai kai miki. Godiya Ummu Kulsum ta yi, ta ce na gode Baffa, ta tashi ta fita daga cikin bukkar. Da yake kasancewar rana ce, duka yawanci matan Fulanin ba sa gida sun tafi tallan nono. Hango shi ta yi a can ƙarƙashin wata bishiya yana zaune yana jin rediyo, ya kara rediyo a kunnensa. Ummu Kulsum ta nufi gurinsa kai tsaye domin ta je ta same shi. A hankali Ummu Kulsum ta ƙarasa gurin Jafar. Tana zuwa gurinsa ta samu guri ta zauna. Kallon shi ta yi take ce masa, dama kana jin rediyo? Jafar ya yi murmushi ya ce ina ji. Ta ce amma ni ban taɓa ganin ka da ita ba. Jafar ya ce mata ai ina da ita. Batir ne ya mutu, shi yasa kika ga ba na ɗauko ta, sai jiya Jummai ta siyo min a kasuwa. Ko da jin haka Ummu Kulsum sai ta kalle shi, ta ce masa daga nan zuwa cikin gari akwai nisa ne? Jafar ya girgiza kai ya ce mata a'a ba wani nisa. Me ya faru?
Ummu Kulsum ta ce ina so ka taimaka min ne, zan baka wani saƙo zan kwatanta maka gidan da nake. Ina so ka je ka ba su saƙon. Jafar ya ce to ba komai. Ummu Kulsum ta fito da hotonta guda ɗaya daga cikin wannan jakar fata da take ajiye da madubi. Sannan ta ɗauko wata sarƙa mai tambarin maciji ta bashi. Ta ce masa wannan su ne za su tabbatar da waɗanda za ka je gurinsu ka ba su cewa daga wurina saƙon yake. Da zarar sun ga wannan abubuwa guda biyu za su yarda cewa ni ce na turo ka. Ina so idan ka je ka yi musu bayanin duk abin da ya faru, ka sanar da su halin da nake a ciki, su kuma ka ba su izini su sanar wa jami'an tsaro. Lallai ka ba su labarin cewa su sanar da jami'an tsaro cewa wanda ya aikata kisan Alhaji Ɗahiru yana hannu. Ta ɗauko wata takarda ta miƙa masa mai ɗauke da lambar gida, inda ta ce masa unguwa kuma idan ka je ka tambaya Nasarawa, sannan sai ka tambaya Lami da Kiristal. Kada ka sake ka taho har sai ka tabbatar da cewa sun kammala komai. Ko da jin haka sai Jafar ya miƙe cikin hanzari ya ce haba, ai yanzu nan ma zan tafi domin kuwa na daɗe ban shiga birni ba. Nan take Jafar ya yi wa Ummu sallama ya kama hanya ya tafi. Cikin ƙanƙanin lokaci Jafar ya je. Kafin menene wannan da yake Jafar mutum ne mai wayewa, bai sha wata wahala wajen gano gidan ba. Hakan ya biyo bayan tambayar da ya ringa yi. Bayan Jafar ya je ƙofar gidan ya tsaya tsaf, ya ƙare wa gidan kallo, sannan ya ƙwanƙwasa gidan. Ya ɗau lokaci yana ƙwanƙwasa gidan amma ba a buɗe ba. Bayan Jafar ya ƙwanƙwasa gidan ya gaji sai ya samu guri ya zauna. Ko da zuwan Jafar tun lokacin da ya zo ya ankara da wata mota da ta yi fakin a kusa da ƙofar gidan, da mutum a cikinta. Jafar ya yi ƙoƙarin ya je ya tambaye shi, amma sai ya manta da shi. Bayan Jafar ya zauna har yamma ta yi bai ga kowa ba, sai Jafar ya tashi ya miƙe ya kama hanya domin ya fito. Yana cikin tafiya har ya fito daga layin sai ya ga wannan motar tana biye da shi. Jafar ya yi ƙoƙarin ya tsorata amma sai ya dake a zuciyarsa ya nuna bai ji tsoro ba. Ko da ƙarasowar mutumin nan kusa da Jafar, sai ya kalli Jafar ya ce masa malam sannu ko? Jafar ya amsa masa ya ce yauwa. Ya ce da Allah na ga kamar kai ma gidansu Ummu Kulsum ka zo ko? Jafar ya ce masa ƙwarai kuwa ka santa ne? Wani mutum ya amsa wa Jafar cewa na santa. Me tsakaninka da ita? Jafar ya sake tambaye shi, inda mutumin ya ce masa ni abokin kasuwancinta ne, amma yau kusan kwana na 10 ina zuwa gidan ba na samunta. Ina da buƙatar za mu tattauna wasu maganganu da ita masu muhimmanci. Jafar dai kwata-kwata hankalinsa bai kwanta da wannan mutumi ba. Daga nan Jafar sai ba shi amsa cewa, to, malam ni ma na santa, amma gaskiya yanzu ban san inda za a same ta ba. Sai dai ka zauna ka jira ka gani ko za ta dawo, da ni yanzu sauri nake yi. Jafar ya yunƙura zai tafi sai jiya an daƙumo masa wandonsa, yana juyowa sai ya ga 'yan sanda ɗauke da bindiga. Jafar na ƙoƙarin ya yi magana amma ina kwata-kwata sun ƙi su saurare shi. Haka aka wulla Jafar a mota aka tafi da shi, ba a zame da shi ko ina ba sai cikin wani gida. Ana fito da shi aka wuce da shi cikin falon gidan, nan suka je suka zauna tare da shi. Wata mata Jafar ya gani, wadda shi dai ya san bai santa ba. Saboda firgici da tashin hankali Jafar ya kasa magana. Matar nan ta kalle shi ta ce malam sannu ko? Matar ta ci gaba da cewa Jafar, ka yi haƙuri don ganin an kama ka ba tare da ka san laifin da kai ba. Hakika kai ba mai laifin komai ba ne, illa ma dai kawai mu da muke neman taimakonka. Mun ɗauki tsawon lokaci muna zuwa wannan gida domin ganin mai gidan, wato Ummu Kulsum, domin wani laifi da ake zargin saurayinta ne ya aikata laifin kisan kai. Bayan da za mu taimaka wannan saurayin nata dole sai da sa hannunta kuma sai mun ganta. Amma mun daɗe muna zuwa ba mu ma samu wanda ya buɗe gidan ba. Da haka muna buƙatar taimakonka idan ka san inda take ko ka san inda za a samu wanda ya san inda take, to ka taimaka mana.
To jama'a, a nan za mu dakata, amma a wannan lokaci ba za mu ce muku sai mako na gaba ba. Sai idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi. Domin muna ƙoƙarin mu kammala littafin ne domin mu ci gaba da sabon littafin ke hannunmu. Ku kasance da Algaita Media.